su kuma suna kallon fina-finai da yawa ne, aƙalla guda 20 a kowane sati. Kana da muradin kallo ko downloading na sababbin fassarar Indian Hausa? To ka tsaya, wannan bidiyon naka ne, domin ka ji ko ki ji hanyar da ake bi wajen samun daman yin downloading ko kuma kallon sababbin fassarar Indian Hausa, fassarar Algaita, fassarar Sultan, fassarar Yusuf Zamani, fassarar Mega da sauran kamfanin da suke yin fassara. Masu kallon mu, kafin mu nisa kai tsaye zuwa cikin wannan bidiyon, ina buƙatar da ku danna mana subscribing, saboda hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa na kawo muku sababbin fassarar Indian Hausa. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fata an yi sallah lafiya. Kamar yadda kuke gani na, wato a sunana Ibrahim Salisu, wato ɗaya daga cikin ma'aikatan tsarin BIP Indian Hausa, wanda mukan kawo muku sababbin fassarar Indian Hausa da za ku samu daman yin downloading da kuma kalla a cikin wayanku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. To, sanin kanku ne, ko da mutum yana da waya ko yana da kwamfuta ya siya data ko mega a cikin wayan shi, to still kuma sauke sababbin fassarar Indian Hausa wata ƙalubale ne na daban. Ko da mutum yana son fassarar Indian Hausa, zai iya shiga cikin YouTube ya dudduba a cikin jerin fina-finan Indian Hausa, zai ga babu sababbin fassarar Indian Hausa, amma kuma sai ya dinga ganin fastoci da sauransu, musamman ma mutanen da suke kasashen waje, misali kamar Libya, misali kamar Cote d'Ivoire, misali kamar Niger, Mali da sauransu. Wayannan kasashen da suke kewaye da mu nan Najeriya, wato su ma suna da damar da za su iya kallon fim. Yau idan fim ya fita, yau kuna da damar da za ku iya sauke shi ko kuma ku kalle shi kai tsaye a cikin wayanku ta hanyar mene? Ta hanyar tsarinmu na BIP Indian Hausa. Kuma still bayan wannan tsarin BIP Indian Hausa, muna da adireshin mu ko website namu, wanda mukan kawo fina-finai na kyauta wanda mutum ba tare da ya biya kuɗi ba kuma zai iya yin downloading kuma zai iya kalla a cikin wayan shi. Yawa, wanda yake kuna iya shiga cikin website ɗinmu na nhausa.com.ng ko kuma algaita.com.ng. dukan su shafukanmu ne wanda mukan tura da fina-finai. Duk sati mukan ɗauki fim gaman guda ɗaya wanda suke cikin tsarinmu na BIP Indian Hausa, su kuma suna kallon fina-finai da yawa ne, aƙalla guda 20 a kowane sati. Wannan shine tsarin namu na BIP Indian Hausa. Kuna damar da za ku iya biyan kuɗin naku kai tsaye, insha Allah za mu saka ku a cikin tsarin namu ba tare da kun sha wata wahala ba, insha Allah. Kamar yadda kuke gani, hatta mu a gida aikace-aikacen namu dai yana nan, aikinmu ne kamar yadda kuke gani, wato fina-finan Indian Hausa su ne dai muke ta ƙoƙarin muna bakin iyawanmu wajen mu kawo muku wayannan fina-finan domin ku samu sauƙi da kuma daman kallon wayannan sababbin fassarar Indian Hausa. To, masu kallon mu, kuna da muradin kallo ko downloading na sababbin fassarar Indian Hausa? To kun zo daidai wajen da ya dace, inda za ku samu. Kawai abin da nake so shine ku tsaya ku mai da hankali, ku saurari bayanin yadda ake samun daman kallo da kuma yin downloading na sababbin fassarar Indian Hausa. Yawa, hanyoyin da ake samun fina-finan Indian Hausa hanyoyi guda biyu ne. Akwai hanya ta farko, muna kiran shi da suna BIP Indian Hausa. Sannan akwai hanya ta biyu wanda ana ce mai free, wanda yake ana iya yin downloading na sababbin fassarar Indian Hausa a cikin website ɗinmu, wato a cikin adireshinmu na yanar gizo. Kuna damar da za ku iya yin downloading na wa'innan fina-finai ɗin. Yau da haka tsarin namu na BIP Indian Hausa kuɗi ake biya, Naira 2,500 kuɗin nan Najeriya. Yau wanda suke wayansu ƙasashe, kuna iya ɗaukar nambar mu sai ku yi mana magana ta WhatsApp, za mu faɗa muku, za mu muku bayani yadda za ku iya turo kuɗin nan Najeriya. Yawa,
sannan kuma wanda suke a nan Najeriya kai tsaye za ku yi ɗaukan account number mu sai ku biya wayannan kuɗin naira 2,500 ne, wanda yake duk wata ne ake biyan kuɗin. Idan mutum ya biya kuɗin wato sai bayan kwana 30 sannan zai sake biya. Sannan kuma mu muna kawo wayannan fina-finan ne duka wanda ake fassara su a kowane sati. Abin nufi wato duk kamfanin da suke yin fassara dukansu muke tattarawa mu dunkula wayannan fina-finan mu an gazo mu tura muku shi a cikin wannan tsarin na VIP India Hausa. Mutum yana damar da zai iya yin downloading ya sauke shi a cikin wayan shi, mutum yana damar da zai iya kalla ya bar su a nan saman internet din, ya danganta ne kamar da kuke yin kallo a YouTube. Amma sanin kanku ne ko kun shiga cikin YouTube ko mun binciken da za ku yi a YouTube ba fa za ku iya samun fina-finan fassarar India Hausa sababbi ba. Duk neman da mutum zai yi, na haka da mutum ya bata maka shi lokaci kawai tsaya saurare mu a cikin wannan bidiyon za mu yi bayanin yadda za a samu wayannan fina-finan fassarar India Hausa. Kai tsaye idan mutum ya biya kuɗin shi muka saka shi a cikin wannan tsarin namu na VIP India Hausa shikenan sadakata, babu wani sauran wahala. Kawai da ya buɗe wayan shi ya shiga cikin Telegram group din namu zai ga wayannan fina-finan sai ya duba wanda yake so sai ya downloading kawai ya kalla a cikin wayan shi ko kuma a cikin kwamfuta. Abu ne mai sauki, babu wani wahala a cikin ta. Yawa, haka kuma wanda yake yana son fina-finai na kyauta ne na wanda muke sakin su free Indian Hausa. Yawa, to su kuma wayannan free Indian Hausan a cikin website ɗinmu ne kaɗai mutum zai iya samun daman kallon wayannan fina-finan ko zai iya yin downloading ɗinsu a cikin wayan shi. Yawa, na haka idan mutum ya danna nhausa.com.ng wato zai kai shi kai tsaye zuwa adireshin mu na yanar gizo, wanda a cikin wannan adireshin zai samu daman da zai yi downloading ya sauke wayannan fina-finan a cikin wayan shi. Yawa, sannan kuma bayan wannan yan Hausa din sannan ko muna ɗayan adireshin namu na algaita.com.ng. mutum in ya shiga cikin wannan shafin shi ma zai ga wayannan fina-finan kuma zai yin downloading ya sauke shi a cikin wayan shi. Sannan kuma da wayannan shafukan namu na intanet fim guda ɗaya kawai muke ɗauka a sati muke iya saka shi a cikin wannan website ɗin namu. Yawa, na haka bayan wannan kuma still a cikin website ɗin muna da makullin sirri. Lalle muna da makullin sirri. Da a cikin bidiyoyinmu a ciki mukan faɗi makullin sirrin in mutum ya shiga cikin ƙasan wannan bidiyon da mutum ya duba wato zai ga link namu da ya yi clicking zai kai shi inda zai sa makullin sirri. Yanzu mun daina wannan tsarin mun canza. Abinda za ka yi idan mutum ya shiga cikin website ɗin wato zai zaɓi nau'in fim ɗin da yake so. Idan ya dubo ya ga fastan fim ɗin da yake so, idan ya shiga zai jira shi zai irga sakon 15. Da ya irga sakon 15 za ku ga maɓallin yin downloading ya fito ya bayyana. To sai ku taɓa shi, da kun taɓa shi zai wuce da ku kan pejin da za ku sauke wannan fim ɗin kai tsaye a cikin wayanku. To a cikin wannan page ɗin wajen yin downloading ɗin a nan ne za ku ga makullin sirrin a sama, sai ku kwafe shi sai ku rubuta a ƙasa. Ga akwatin yin rubutu nan, da haka da mutum ya taba shi wato zai ga keyboard inda ake rubutu na waya ya fito, sannan sai ya rubuta wannan makullin sirrin wato guda 6 ko guda 8 ko kuma guda 12 ya danganta ne kowane fim da na yadda nashi makullin sirrin yake. Kowane fim, duk fim da ku ganshi a cikin wannan website ɗin namu na nhausa.com.ng wato wannan fim ɗin yana da nashi makullin sirrin na daban. Yawa, da haka idan mutum ya shiga zai ga bayanin da muka yi, kuma da ya saka wannan makullin sirrin insha Allah wato zai ga wajen yin download din da yayi clicking akan download din kawai zai ga fim din ya fara sauka a cikin wayan shi. Haka idan mutum ya gama wannan kuma still yana iya zuwa ƙasa ya duba waɗansu fina-finan ya samu damar yin downloading a cikin website din namu. Haka kuma idan mutum yana da buƙatan ya mana magana kai tsaye ta WhatsApp, wato za mu ijiye link ɗin mu ta WhatsApp ko za mu ijiye number mu ta WhatsApp a ƙasan wannan bidiyon. Yau mutum yana iya ɗaukan wannan number namu ya shiga cikin WhatsApp ko shiga cikin Telegram sai ya mana magana. Sai dai kuma masu sauraron mu ku lura da wani abu guda ɗaya, ku yi mana afuwa, ku yi mana haƙuri. Ba yanzu ko da wani lokaci idan mutum ya mana magana dole sai mun bashi ansa ba, saboda saƙonnin mutane yana mana yawa. Yawa, don haka mutum yana iya yi mana magana yanzu, wato za a iya ɗaukan wani lokaci zuwa anjima ko har zuwa ma gobe, ya danganta ga yanayin irin saƙon da muka samu a wannan ranar
da yanayin irin ansoshin da muke ba mutane. Yawa, saboda aikin namu yana da yawa ne, ga kawo fina-finan Indiya Hausan ga kuma ji da jama'a. Yawa, don haka kuna iya tuntuɓan nambobin namu guda biyu na wato ni Ibrahim Salisu wanda aka fi sani da BIB Zaria, ko kuma Muhammad Zubairu wanda yake dukan mun ijiye muku wannan nambobin namu a ƙasan wannan bidiyon. Yawa, kuna iya ɗauka kai tsaye za ku yi mana magana insha Allah, duk wani abu da ba ku gane ba ko ba ku fahimta ba, ko kuma lokaci bai ba mu daman yin bayani a cikin wannan bidiyo ba, insha Allah wato za ku iya mana magana insha Allah, za mu muku bayani yadda za ku fahimta, musamman ma wanda za su biya kuɗi wanda suke misali kamar Ghana, Cote d'Ivoire, Niger, Libya da Saudiya. Wannan duk muna da hanyoyi da ake bi wajen biyan kuɗi ɗin insha Allah, da kun yi mana magana Allah da za mu yi bakin iyawanmu wajen yi muku bayani, kuma za ku samu wayannan fina-finan naku da kuke da muradi ko kuma kuke da bukata. Wannan shi ne. Yawa, yanzu haka da kuke ganin mu still dai muna ci gaba da aikin kawo muku sababbin fassarar Indiya Hausa ne